But that is situation and that is. But you know, she got a calling is that. I can't just about the koi koi bol ya ining ya man kusu da ke subhan koi koi bol gaba man kusu da ko bo futi. Kusu ne a walai man ko gaba gani ni wal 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 ai ne polisin kawo mai kan a city ai ne man kusu wo fere gi farai da mu koi ka kubi sai ga man kusu ne ba maran ba taya. Almost it, Dragon Anna.